sannan a ƙarshe ina roƙon mai gida ya san cewa shi aure mabniyun alal mukarama ana gina shi ne akan bangirma kar ya zama mai koro wajen tafi da gidansa kai ya zama mai almubazzaranci zama kadaran kadaha sannan ya dinga ganin girman magabatanta wanda suka bashi ita ita kanta ga girmanta da ta zabe shi ya zama mijinta ta zabe shi zama uban ƴaƴanta ta zabe shi zabe na dindindin don wacce ta zabe miji a aure ta zabe shi ne wanda har a aljanna take so su zauna saboda haka sai ya ga girman zabin da ta yi kuma ba ta da dana sani in ta haifi ƴaƴa ba za su zo su la'ance ta su ce mata ko su zarge ta su ce biki kyauta ba da kika aure wannan ta fahimci ba za ta samu wannan ba saboda haka sai mutun ya girmama wannan zabin ya kaddara shi sannan mahaifanta da suka yadda suka ba miji sun zabe shi akan dukan ƴaƴa maza mai irinsa da shekaru irinsa duk wanda aka bashi zai karba suka hana suka bashi shi kadai sannan kuma sun yadda cewa Yesu ta fi shi ba da suna jin Yesu ta fi shi ba za su bashi ba sun daidaita shi da Yesu sannan kuma sun yadda shi sutura ne domin ya mace ita ce al'aurar ya danginta gaba daya ita ce za ta iya ja musu magana da za ta zubar da tarihin su har abada to tunda suka bashi ita sun yadda zai suturta musu wannan al'aurar ba zai bari ta bude ba saboda ka shi kuma sai ya dubi Allah koda za ta yi masa wani abu ba daidai ba to wayancan abubuwan sai su belinta ba zai mai bata da martani ba sannan aka zo aka zauna za ta yi masa ƴan sabuwa na alheri baya bata wata wani sakamako wata kyauta na haka in ta saba masa ko ba zai fushi ba sai kokari ya hau ya kauda kai yafi mata domin annabi alaihi sallam yace la yafarraku mu'minun mu'minatan in karahamin haqulukan radiya min ha akhara kada mu'mini ya ki yar uwarsa amma to miji kada ki mata sai sa dauki karan tsana ya sa mata in ta zo da wani halin da baya so to tana da wanda yake so din wanda yake so din sai ya belin wancan to wannan haka ake son wato zaman aure wato ya kasance shi ya kula da wannan ita ma ta kula da wannan ya kula da cewa in ta zauna a gidan nan da mai gadi ya dauko nawa zai biya wanke-wanke da take da share gida da mai gadi ya dauko nawa zai biya kulawa da yara da mai kulawa da yara dauko nawa zai biya sannan akwai abin da ba wanda zai dauko ibiya shine ta dauki ciki ta haifan masa yaya ba wata yar aiki da dauko ta masa wannan so da ka sai kaddara wannan ita kuma sai ta kaddara irin nauyin ta da yake dauka karamin zazzabi da karamin ciwon kai bai hana shi fita dari da gumi fita yake hatta hayaniya ta gari in ta taso in ba baci ta ba sai ya lallaba dan ya samu abin zai rufa mata asiri ita ma sai ta dinga kallon wannan da abin da yazo da shi ta alkinta ba za ta almubazzaranci ba kuma ta gode masa ta yi addu'a Allah ya kara budi kuma Allah ya saka maka da alheri to da shine zaman aure yake zama daidai in kuma an sami wata tangarda to sai su zauna a junan su su sulhu a fitar da abin da ya faru in ya ga shine ba shi da gaskiya ba ta hakuri ita kuma ta ce ta yafi in ita ce ba ta da gaskiya ta ba shi hakuri ce ya yafi to sai zaman aure ya dade in abin ya haura haka to sai kuma bangaren sa da bangaren ta su shiga amma duk wanda zai shiga cikin rigimar ma'aurata a bangaren macen to ba fa a madadin ta zai je ba wanda zai je a bangaren mijin ba zai je a madadin sa ba kowanne zai je a mazaunin gaskiya a madadin gaskiya kawai shi yasa Allah ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma in sun yi nufin gyara to Allah zai musu gama da katar gyaran zai on ko wasi ba to shi goyen bayan matar ji bangaren miji ma goyen bayan sai ke to ba za a daidaita ba amma in suka tafi zero kowanne bai tafi dan dan uwansa ba ya tafi dan tabbatar da gaskiya to Allah da za su gyara wannan sune abin da nake gabatarwa